Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwana yan arewa, ina muku fata alkhairi. Kamar yadda na yi bayani a bidiyo da ta gabata cewa zan koyar da yadda ake hada power bank ta hanyar amfani da gurin energy drink ko fearless ko super commando. Insha Allah, mataki na farko na koyon wannan karatu zai fara zuwa muku ne a ranar Juma'a karfe 8:30 na dare da yardan Allah. Saboda haka in kana sha'awar koyon yadda ake haɗawa, ka yi ƙoƙari ka yi liking bidiyo din nan, sannan ka yi sharing da 'yan uwanka ko da 'ya'yanki ko da 'ya'yanka ko da abokananka da sauransu. In a TikTok kake kallo, ga second account na za ka gan shi, na yi target ɗin shi Hassanu2, ka yi follow ɗin shi, nan ma zan ta ɗaurawa. In baka samu a nan ba, za ka samu a can. Kar a manta a yi sharing, yin haka shine ke ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku content masu amfani. In ka kasance baka sharing videos, ka yi ƙoƙari ka yi sharing wannan, saboda wannan mai amfani ne a gare ka sannan kuma da al'umma. Ya fi kashi 90 na wasu videos da kake kallo a social media. Saboda wannan arziki zai kawo maka, ba dakin da kake konawa a banza ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.